Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi kurin cewa yanzu fa tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ritaya a siyasa kwata-kwata. Dan ban manta ba lokacin da Kwankwaso ya fito takarar shugaban kasa ya rika faɗi cewa zai yi Buhari ritaya a siyasa har ne ma zai tabbata bai yi nasara ba. Yanzu wa aka yi wa ritaya a siyasa? Ganduje ya rika zaro waɗannan zantuka ne a lokacin da wasu zababbun 'yan majalisa suka ziyarce shi a fadar gwamnati. Ganduje ya kara da cewa kaf jihar Kano kowa ya dawo daga rakiyar Kwankwaso, saboda haka dama dai ƙarshen alewa ƙasa. Daga nan sai ya kai mahaifin Kwankwaso Musa Sale Kwankwaso naɗin sarautar makaman ƙaraye da aka yi daga Maji Daɗi. Ya ce gwamnatin jihar Kano na taya mahaifin Kwankwaso murna, sannan gwamnati za ta ci gaba da mara masarautun jihar baya domin ci gaban jihar gaba ɗaya. Sannan ina so in shaida muku cewa ba mu ji daɗin faɗuwar da jam'iyyar APC ta yi a mazaɓar Kiri da Bebeji ba, mun gano cewa 'yan takarar ne ke da matsala da jam'iyyar a jiha. Ba jihar ba kawai har da ƙananan hukumomin da yake wakilta, wannan dalili ne yasa mutane suka ƙaurace masa suka zaɓi PDP, amma ba a sarran muku fa ya faɗi ba, don haka wannan izina ce ga sauran wakilan al'umma. A ƙarshe kuma shugaban majalisar dokokin jihar Kano Garba Gafasa ya bayyana cewa majalisar za ta ci gaba da mara gwamnatin jihar Kano baya domin yin nasara ayyukan ci gaba da ta sa a gaba.